Kana so ko kina son kasancewa a tsarin samun daloli a manhajar Facebook? Biyo ni don samun bayanai. Tara followers. Tara followers. Idan kana da shiri da kuma tsari mai kyau, ba abu bane mai wahala ba. Abu na ɗaya, idan kana son samun followers, ka tabbatar abin da kake posting, wato abin da kake yadawa, yana da kyau kuma original ne, wato quality content. Rubutu ko yin bidiyo wanda zai ja hankalin mutane, ka mai da hankali kan abin da ya shafi al'adar yankinku, kamar labaran nishaɗi, waƙoƙi da sauran darussan rayuwa. Wannan yana jawo hankalin al'umma. Sa'an nan ka guji yin posting, wato ka guji yin yada abubuwan banza ko marasa amfani kamar hotuna ko bidiyo na batsa ko na tashin hankali. Sa'an nan abu na biyu, ka kasance mai aiki tukuru a kowane lokaci, domin sai ka jajirce za ka yi nasara. Ka kasance mai yin posting na content akai-akai. Ko da sau 2 ne a rana, hakan zai ƙara wa account ɗinka engagement. Ka rinka ɗora hotuna da bidiyo domin sun fi jan hankali, mutane suna son su sosai. Sa'an nan abu na uku, ka kasance kana amfani da hashtags da keywords. Kasance kana amfani da hashtag waɗanda suka dace kuma suke trending, kamar Hausa, Arewa, Viral, Arewa Facebook, Content Creator. Hakan zai taimaka wajen samun ƙarin followers sosai. Abu na 4, ka yi amfani da Facebook groups, wato ya kasance akwai wasu groups da kake ciki, ko ka buɗe naka ko aka sanya ka kasance kana active, wato kana yawan posting. Hakan zai sa engagement ɗinka ya yaɗu fiye da yadda baka tunani, fiye ma da yadda za ka yi posting a account ɗinka ya je wurin mutane. Yin posting a groups ya fi jawo engagement sosai. Ka kasance a rukunin groups da ke da alaƙa da ire-iren content ɗin da kake yi. Ka rinka yin sharing posting ɗinka a irin waɗannan groups ɗin don jawo hankalin mutane. Abu na 5, ka kasance mai amfani da Facebook Reels da live videos. Ka rinka ɗora gajerun videos, wato Reels. Ana samun ƙarin views sosai. Ka kasance kana yin live videos a Facebook, yana sa mutane su ji kana burge su sosai, domin hakan yana sa su kasancewa a kusa da kai. Abu na 6, sai kuma mu'amala da followers ɗinka. Kar ka zama dunkun da ka ɗora iyaka shi kenan, a'a. Ka rinka yin reply a comments da messages. Duk message da aka turo maka, ka duba sannan ka yi reply. Ka rinka tambayar mutane ra'ayinsu kan abubuwan da kake posting, kake sa musu, domin hakan zai sa su ma su san kana tare da su. Sa'an nan abu na ƙarshe, ka haɗa da addu'a ya malam, ya walawa, domin ita ce mabuɗin kowace nasara. Allah ya samu dace kuma mu kasance masu yaɗa alkhairi da gaskiya. Amin summa amin. Idan kun ji daɗin wannan content ɗin nawa, to ku min sharing, ku yi liking, sannan ku yi comment. Na ku a koda yaushe, mu haɗu a video na gaba. Na gode.